Gaskiya ne wata 6-7 baya abubuwan nan sun ɗanye ja baya. Na san mutane suna tafiye-tafiye ko ni nan na kan bar Abuja karfe 7 in tafi Kaduna, amma yanzu abu ya dawo ya soma lalacewa. Wannan abu ne da ya kamata a jawo hankalin gwamnatin tarayya ta tsaya ta yi nazari ta gano menene abin da ya janyo wannan abin ya sake dawowa. Wato ya zama wajibi ga gwamnatin shi Bola Ahmed Tinubu, ya yi yaƙin neman zaɓe yana cewar zai inganta tsaro. Haka kuma duka gwamnonin arewacin Najeriya, musamman garuruwan da ake fama da irin wannan harkoki, ba yadda za a yi ci gaba ya zo kowace irin al'umma idan ba samu tsaro da kwanciyar hankali ba.